rana ta fadi. In ka karanta da yamma, Allah zai baka kariya daga shedanun aljanu a cikin wannan daren. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan karanta qul huwallahu da falaki da nasi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan karanta su da safe. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in zai fito daga cikin gidan shi, zai je kasuwa ko zai je gona ko ina zai je, idan ya fito daga cikin gida sai yayi zikiri. Wani zikiri annabi yake yin ya fito daga cikin gida? Annabi yana sa kafa yana fitowa daga cikin gida sai ya ce wato fara zikiri, ya ce bismillah tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah. Idan zaka fito daga cikin gidanka kai wannan zikirin kace bismillah da sunan Allah, tawakkaltu ala Allah na dogara ga Allah, wala haula wala quwwata illa billah ba dabara ba karfi sai daga wajen Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace Allah zai maka abubuwa guda uku a wannan ranar. Wasu abubuwa ne guda uku zai maka a wannan ranar? Abu na farko, Allah ya isar maka a wannan ranar, karka nemi komai, nema wajen Allah madaukin sarki ya isar maka. Bayan wannan dan adawa da mai fada da kai da dan kafar angulu da dan kafar alama haza kai wannan tafiyar tamu, me muke roƙonka? Muna roƙonka albirra ya Allah, muna roƙonka nagarta ka bamu damar yi maka biyayya a cikin wannan ainihin wato tafiya, wa taqwa muna roƙonka ya Allah ka bamu taqwa a cikin wannan tafiya, wa min al-amal ma tarda ya Allah ka bamu damar yin aikin da kai da shi cikin wannan tafiya. Allahumma awin alaina wa ata safar, Allahumma awin alaina safarana hadha wa du'i anna bu'da. Ya Allah muna roƙonka, tahiyya tana da wahala ya Allah, ka sauƙaƙe mana wahalar wannan tafiya, sannan ka nade mana nisan wannan tafiya yadda zamu ga mun isa a cikin sauki ba tare da wahala ba, ba tare da jikkata ba, ba tare da shiga halin kakani kai ba. Allahumma ya Allah anta sahibu fi safar, ya Allah kai ne wato ainihin aboki a cikin tafiya, ma'ana ya Allah kai ne kake tare da mu a cikin wannan tafiya, wannan tafiya da muke ya Allah ka kasance tare da mu a cikin wannan tafiya. Wal khalifatu fil ahl, ya Allah muna roƙonka iyalanmu da muka bari kuma ka zame mana khalifa, ka zama kai ne mai lura da su, mu ka ba mu kariya ka hanya gidanmu da ƴaƴanmu da matanmu kuma ka ba su kariya a cikin gida. Wannan zikiri ne ko ba zikiri bane? Zikiri nawa? Na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tashi ku ce Allahu akbar, Allahu akbar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan ya tashi zai kwanta daga bacci, bacci fa annabi zai kwanta, annabi sai yayi me? Sai yayi zikiri. Wani zikiri manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake? Annabi yana yin zikirori da yawa. Daga cikin zikirorin annabi yakan karanta ayatul kursiyu. Bayan ya karanta ayatul kursiyu, kamar yadda hadisin Abu Huraira yace in ka karanta ayatul kursiyu za a kwanta, za a samu mai gadi akan ka har gari ya waye. Abu na biyu, manzo Allah sai hada hannayensa guda biyu haka, sai ya karanta qul huwallahu da qul a'udhu birabbil falaq da qul a'udhu birabbin nas, sai ya tofa, sai annabi ya shafa a cikin sa, yakan fara da kansa da fuskar sa, sannan ya shafa zuwa inda ya sauka, sai ya fara hada hannayensa, sai ya sake karanta wayannan surori guda uku, sai ya tofa, sai ya sake shafawa a kansa da cikin sa, sai ya sake hada hannayensa, sai ya karanta surorin nan guda uku, sai ya sake tofawa, sai ya shafa a cikin sa. Ya karanta sau nawa? Sau Aisha radiyallahu anha tace bata taba ganin annabi ya kwanta zai bacci bai wannan ba. Kaji hakarin dan bidiya ba zai koya muku wannan zikirin ba. Sai zai karanta da ku me? Sai zai karanta da ku shirya shiririta. Tun ma ana yin zikirin kaman dan Allah yake, har ma ka daba dan Allah yake ba. Sai ka ji ana Allahu la ilaha illallah, Allahu la ilaha illallah, mu zikirin mu muka yi mu ji dadi, duk wani mai gane ya ji haushi. Yanzu kenan ya idan ya ba haushi, ya idan ya ba mai gemu haushi. To na ji ka bani haushi ka zama dan wuta, sai me? Ka ba haushi ka samu nasara ka ba haushi, amma wajen ba haushin ka bi sunna ka zama dan wuta, ribar nawa ka samu? Bayan annabi ya karanta wannan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta ayoyi biyu na ƙarshen suratul baqara. Ayoyi nawa? Biyu na ƙarshen suratul baqara. Annabi ya ce ayoyi guda biyu na ƙarshen suratul baqara duk wanda ya karanta su a cikin dare to sun isar masa. Malamai suka ce sun isar masa daga me? Da a ce bacci ya masa nauyi bai samu yin tsayuwar dare ba, wayannan ayoyin da ya karanta albarkacin su zai samu lada wajen Ubangiji. Sun isar masa wajen bashi kariya daga shedanu da aljanu, sun isar masa wajen samun lada da zai nemi rahama da ita wajen Ubangiji.
قال لما قرأت موسى وين نايو آمن الرسول بما أنزل إليه آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير سورة لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين الله أكبر ماذا الله صلى الله عليه وسلم سيكرنت وإنا عيوين قدابي bayan wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai karanta kul ya ayyuhal kafiru wannan ba duka zai bace ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya karanta kul ya ayyuhal kafirun da dare kamin ya kwanta za a rubuta masa kubuta daga shirka a cikin wannan daren da zai mutu ya mutu akan aqida ta musulunci bayan wannan fa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai karo su zikirori sai ya ce Allahumma aslamtu nafsi ilayk وفوضت امري الي ووجهت وجهي الي والجات ظهري الي رغبه ورهبه الي لا ملجا ولا منجا منك الا الي امنت بكتابك الذي انزلت وبنبيك الذي باي كرنت wannan fa sai ka sake dauko hadisin wato ainihi Aisha radiyallahu anha mata gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tace duran da annabi zai kwanta a bacci Hafsa tace takan ji shi da kunnanta yana karanta wata addu'a wace addu'a yake karantawa wani zikiri yake yi sai ya ce Allahumma qini azabaka yawma tab'asu ibadaka Allahumma qini azabaka yawma tab'asu ibadaka Allahumma qini azabaka yawma tab'asu ibadaka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai karanta wannan addu'a sau nawa sau uku zai maimaita ta bayan wannan fa akwai wata addu'a har yanzu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake karantawa wani zikiri da yake yace bismika rabbi wa batu jambi wa bika rafahu in amsakta nafsi farhamha wa in arsaltaha fa'afasa bima ta'fazu bihi ibadaka salihi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai karanta wannan addu'a yayin da zai aihi wato kwanta daga aihi wato bacci annabi idan yana bacci sai ya mafarki mafarki ne lazanarwa annabi da ya farka sai ya sake yin zikiri wani zikiri annabi yake in ya farka yayi mafarki manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya tofar da yawo a gefen sa na hagu sau uku sannan sai ya ainihin wato addu'a sai ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim Allahumma inni a'udhu bika min sharri hadhihi ar-ru'ya idan yayi wannan addu'a sannan sai ya canja gefen da yake kwance sai ya sake komawa ya kwanta annabi ya ce idan kai mummunan mafarki idan ka karanta wannan addu'a to wannan mafarkin ba zai cutar da kai ba babu yadda mafarkin zai iya kawo maka matsala shedan da yake so ya cutar da kai ta hanyar wannan mafarki ba zai samu nasara ba zikiri ne ko ba zikiri bane kai ku saurara ku ci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu zikiri da ake idan an hangi iska ta taso idan iska ta taso hadari yana tasowa cikin damuna kamar yanzu iskar hadari tana tasowa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Aisha radiyallahu anha tace sai kaga ya shiga cikin gida ya fita ya dawo ya fita hankalinsa ya tashi Allah kace ya rasulullah mutane na murna za a yi ruwa kai kuma ya muka ga fuskar ka ta canja
sai yace akwai mutanen da suka ga hadari suka dauka ruwan rahama za a musu ba san ruwan bala'i za a musu ba maza Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya fara yin addu'a Allahumma inna nas'aluka khairaha wa na'udzu bika min sharriha Allahumma inna nas'aluka khairaha wa na'udzu bika min sharriha ya Allah wannan iska dake tasowa tare da wannan hadari ya Allah muna roƙonka alkhairin dake ciki muna neman tsari daga sharrin dake ciki addu'ar da annabi kawai zai rinka yi kenan idan iskar ta fara tasowa ta fara motsawa wato ainihin wato aka fara rikita duniya annabi sai addu'a sai ta sake canjawa sai ya ci gaba da yin wata addu'a yana Allahumma inni as'aluka khaira hadha ar-ri wa khaira ma fiha wa khaira ma ursila bihi wa a'udhu bika min sharri hadha ar-ri wa sharri ma fiha wa sharri ma ursila bihi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ci gaba da yin wannan addu'a idan aka fara ruwa hadari ya kece ruwa yana zubowa yana ainihin kwararowa annabi sai ya sake wani sabon zikiri sai ya bar wancan zikirin sai ya koma wani zikiri daban sai ya fara Allahumma sayyiban nafi'an Allahumma sayyiban nafi'an Allahumma sayyiban nafi'an ya Allah ka ba mu ruwa mai kwararowa mai amfani ruwan da dabbobi za su sha ruwan da rijiyoyi za su samu ruwa ruwan da koramai za su samu ruwa ruwan da tsiro zai samu ruwa ruwan da shuka za ta yi kyau sayyiban nafi'an ma'ana ba ruwa mai balla kwano ba ba ruwa mai ruguza gidaje ba ba ruwa mai balla titi ba ba ruwa mai karye gada ba Allahumma sayyiban nafi'an Allahumma sayyiban nafi'an Allahumma sayyiban nafi'an Allahumma sayyiban nafi'an manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan ruwa ya ci gaba sai ka ji annabi yana ci gaba da yin addu'a yana Allahumma suqiya rahmatillah suqiya azab Allahumma suqiya rahmatillah suqiya azab ya Allah ruwa na rahama ba ruwa na azaba ba ya Allah ruwa na rahama ba ruwa na azaba ba ya kai kai zakir duwan nan zikirori na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba mu wanda kake sai ka kaddare ka hana bayin Allah bace ka sha kwaya kace kana koyi da manzo Allah kai ku saurara ku shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan kaga wanda Allah ya jarraba da wani ciwo ko kaga mahaukaci ko wani wanda Allah ya jarrabe shi ya mai da shi kurma ko Allah ya jarrabe shi ya mai da shi makawo ya karbe masa idanu ko ya mai da shi bebe ko ya jarrabe shi ya zama hannunsa daya ya guntule manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in ya ga irin wannan mutumin annabi sai ya zikiri sai ya ce alhamdulillahi allazi afani mimma btalaka bihi wa faddalani ala kathirin mimman khalaqa tafdila wanda kai gaishi cikin musiba sai kai zikir godiya ta tabbata ga Allah allazi afani wanda ya ainihin bani lafiya mimma btalaka bihi daga abin da ya jarrabe ka dashi ka godewa Allah da kai ya baka lafiya bai jarrabe ka da ciwon da kaga wannan dashi ba wa faddalani sannan ya fifitani ala kathirin mimman khalaqa tafdila a bisa da yawa daga cikin wa'anda ya halitta fifitawa Allah ya fifita ka kan halittu da yawa a matsayin ka na dan adam kawai Allah ya fifita ka kan halittu da yawa da ba dan adam ba da Allah ya ga dama sai ka kwado kullun kai ta kwana a ruwa matsiyaci haka ne ko ba haka bane sai an tafka ruwa ka hau kan kwalta in mota ta yi hon ba za ka ji ba matsiyaci ta fita kanka da Allah ya ga dama sai ka kadangare kullun kana kanka tanga da Allah ya ga dama sai yayi kamar ciji da an ganka a ce a kashe da Allah ya ga dama sai yayi ka jemage kullun kanka kasa da Allah ya ga dama sai yayi ka zirnako ko yayi ka kwadan doniya ka ta kwana a juji haka ne ko ba haka bane amma yayi ka me to duk sanda kaga wani wanda Allah ya jarrabe shi da wani ciwo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai da ya karantar da kai wani irin zikiri zaka yi kai ku saurara ku ci ina wayanda talauci ya musu yawa ina wayanda ake bi bashi ina wayanda suke cikin damuwa da bakin ciki kai an karantar da ku zikirin da annabi yake in kana cikin damuwa an koya muku zikirin da annabi yake in yana cikin wata matsala ta tada masa hankali an koya muku zikirin da annabi yake yi idan ana bin shi bashi in bashi yayi ma katutu a kasuwa bashi ya masa sari bashi ya maka jamfa da wando da karmasasshiyar hula kai malaman bidiya sun cuci al'umma a kasar nan ba za su karanta da su wayannan zikirorin ba ko suna koya musu sai dai su je kamar ba ka sa shi ne yana fuskantar yan adawa ya ce aka ramaka Allahu ya za yi
yayin kana fama da yan adawa akwai zikirin da annabi ya ce kai wallahi duk dan adawa duk abokin gaba duk bala'i shi idan ya tinkaro ka idan ka karanta wannan zikirin la ilaha illallah wallahi bai iya cutar da kai to amma za ka karanta ba wannan ba sai zai ce maka to yanzu babu matsala za a rubuta maka hasbunallahu 1111 kawai sai a samu wani katon allo kullum ka aiko kwanan shi a cika maka shi da tawada to kusa tsaye ba ka kullum rubutawa ake ba tun da kai baka da da yake abin duka fa wallahi ne sai a dauko tawada sai dan girgiza ta sai dan bulbula maka dan a cikin kwanan shi sai gauraya wani abin ba haushi sai ka samu dan boko da yake shan suwan wata da ragolis da eva kawai sai aji a bulbula masa tawada a cikin wani ruwan drop sai aka masa matsiyaci kuma na tsaban daƙiƙan ce tika tika shi idan kuma da ana zaure lafiya ba zai sha ba to yi amma samis da tawada kuma ya sha wai ko sai ka je permanent secretary ne a Abuja wai secretary dindindin ka zama jahili na dindindin din wa ya ce baka rubutu ma wanke sunansa rubutu rubutu an wanke shi sunansa rubutu ko yana rubutu da ya kame a wanke ke dai idan kana so ka sha rubutu sai ka haɗe da Allah idan baka haɗe da Allah ba baka sha rubutu ba tawada ka sha baka zuwa tsangaya inda alarabobi suke masu haɗa ƙurari idan sun wanke sha suke ko kuma a kan dutse suke nuna alarun su wanke ba kuwa samun ba aya kan dutse suke nuna su wanke Allah to kana rufe sun zubar da ƙurari kenan ba san ƙiba ƙurari ba sun san da an wanke bai zama ƙurari ba ya zama mai ya zama tawada yayin shi yasa suke wankewa a ƙasa kai kuma da yake an ɗauke ka sakarai shi kenan wai abin bahaushi sai ga ɗan boko yana shiga jim kamar ta miliyan 18 wata sabuwar fara da rushe shiya bai shan ruwa sai suwan wata da five alive da can juice yake hadawa yana dan kurbawa da don simon wai amma sai ya gani shi a cikin katuwa jiri ya tafi wani kawai ya ratsa kalgo ya ji ya samu wani malamin duba wai ya taimaka masa wai yana son ya samu promotion wannan ya zama kafi ya zama sakare ko bai zama sakare ba ya zama da kiki ko bai zama da kiki ba wai kana da digiri uku wa amma shikenan wani wanda ko firamare bai zo da kunkuna ka da ka zo ka gama ya ce ba matsala ba matsala sai dauko maka wata doguwar addu'a ta surkulle ya ce amma in za ka yi sai ka sa kanka ƙasa ka daga kafafunka sama ya ba wani sakatare zai yi sa kansa ƙasa daga kafafun sama ya ce ala gafar ta malam ba zan iya ba ya ce to akwai wanda za mu sa su maka 250 kaji dan cuwa-cuwa akwai wanda ya je samu wani malamin duba ma aka ce masa ya samo bahagwan bera wai bera bahagu akwai wasu yan kasuwa wallahi ɗaya daga cikinsu yake ban labari wai sun samu wasu malaman tsubu za su musu tsubu wai sai suka ce da za a yi shi ne sai an samu ƙosasshen rago tiƙeƙe wanda ya ƙoshi ɓulɓul sai a yanka mai kitse mai mai sosai sai a soya nama sai a cika wata katuwar balangara da nama wai su malaman sai su zo sai su zagaye balangara wai kowane malami wai idan ya ji aya ɗaya sai ya ɗauki tsoka ɗaya sai ya tura baki idan ya taune wai sai ya ƙara jan aya ɗaya sai ya sake ɗauko tsoka ɗaya sai ya ƙara turawa dala wannan addu'ar Allah ya bai ka same ta Allah ya Allah manzon Allah sallallahu alaihi wasallam addu'ar da ya karantar wanda ke cikin damuwa ko yake cikin matsala ko bashi ya masa kanta to sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace kace Allahumma inni a'udhu bika min al-hammi wal hazan واعوذ بك من العجز والكسل واعوذ بك
من الجبن والبخل واعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. اللهم يا الله اني اعوذ بك من الهم والحزن. انا neman tsari a wajenka daga huzunu da hammu dukkan su bakin ciki da damuwa wanda zaka gagara bacci ka shiga halin kakani kai. Ya Allah ina neman ka tsari daga wannan. Wa min al-ajazi wal kasal. Ya Allah ina neman ka tsari da matsala ta tinkare ni idan sai yadda zan yi da ita. Shi yake cewa al-ajaz abu ya tinkare ka rasa yadda zaka yi. Ga matarka ta haihu ka rasa ya zaka tari harkar ka zaka aurar da ita ka rasa ya zaka yi. Wata matsala ta tinkaro ka rasa wace hanya zaka iya bi. Dan ka ba lafiya ka rasa ya zaka yi da shi. Baka da yadda zaka dauki nauyin saka kai shi asibiti. Matar wannan shi ake cewa ajaz. Gajiyawa ta same ka ga abu a ganka banka bai da kaiya. Wal kasal abinda ake cewa kasal kuma abun zaka iya yi amma ka gagara yin shi kuma alhali abun zaka iya yin shi. Wayannan abokan duka guda biyu matsala ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka nemi tsari daga gare su. Shine wa min al-ajaz wal kasal. Wa min al-jubun wal bukhl. Ya Allah ina neman tsari a wajenka daga al-jubun in zama rago in zama matsoraci wanda ba zai iya tabaka komai a cikin al'umma ba. Wal bukhl. Ya Allah ina neman tsari a wajenka daga rowa in zama dan kyam kakam gane da kudi amma masallaci na gagara sa masa kafe. Gare da kudi makarantar islamiyya benci ya karye na gagara taimakawa. Gare da kudi marayu na mutuwa da yunwa. Gare da kudi talakawa na mutuwa da yunwa. Gare da kudi ga marasa lafiya a anguwa na gagara tallafa musu. Gare da kudi amma kallon tarkin masallaci ya mutu ba harkata bace. Gare da kudi ban yi shan mai a motar wazi a je ai dawa. Gare da kudi ban yi zuba mai a generator wazi. Gare da kudi bana iya taimakawa mahaddatan Qur'ani. Gare da kudi ban iya taimakawa dattawan gari. Gare da kudi ban iya taimakawa ban iya completely useless and hopeless. Wannan shi yake cewa al-bukul yace yana neman tsari daga wannan. Sai ya ce wa min galabati taini a wata ruwaya wa min bala'i taini. Ya Allah ina neman tsari a wajenka daga rinjayar bashi bashi ya lullube ni bashi ya daure ni wa qahrir rijal. Kuma ya Allah ina neman tsari a wajenka in zama banda ta cewa a cikin al'umma. Wannan abubuwa hada suke guda biyu da hamu da hazanu hada suke da ajazu da kasal hada suke da juburu da bukul hada suke to galabati dare da qahrir rijal hada suke. Idan bashi ya maka yawa kada yayi magana cikin mutane. Ya zaka rama cikin mutane ko ba kana kake yi sai ga wanda suke bin ko liban ne a masallaci zai kudu ba ya duba ya ga sa'un gaba ba wanda bai bin shi bashi kudu ba za ta yi ya tsaya za ta yi ya tsaya yana ayyuhan nasu kam tu'azuna wa antum aqifuna 'ala al-ma'asi aina fir'auna wa aina hamana wa aina daqayanusu sai yayi da hudu da wani alhaji kuma alhaji na bin shi bashi. Alhaji yana zare ba sai ido sai ka ji kudu ba ta canja. Allahumma aqrid daina 'anil madini. Allahu akbar. Allahu akbar. Ya kulli bane kudu ba ta fi dai ga nan ba. Wannan addu'a ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi a yaushe. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi wato idan yana cikin wata damuwa ya karantar da musulmai su rinka yi. Kai ku saurara ku ci. Da za ka haɗu da musulmi ya ce an masa haihuwa akwai zikiri da aka ce sai kai a lokaci. Ka haɗu da wa? Musulmi an masa me? Haihuwa sai ka yi me? Akwai addu'a da aka ce sai ka masa ita ma zikiri ce. Me za ka faɗa masa? Barakallahu laka fil mawhu wa shakarta al-wahib wa balaga ashudda wa ruzikta birra. Allah ya sa a cikin wannan yaron da aka baka addu'a ta farko da ka basu kenan. Allah ya sa a dan da ya haifa albarka. Bayan haka Allah ya baka ikon yi wa wanda ya baka dan godiya a aikace. Waye ba shi dan? Allah ya baka ikon yi masa godiya. Allah ya rayar maka da danka har ya kai matukar karfinsa. Wannan ma addu'a ce ko ba addu'a ba ce? Sannan Allah ya sa ka ci moriyar dan. Addu'a guda hudu a cikin zikiri guda daya. In ba haka ba sai zama dan banza. Sai zama gaye. Kawai da ya tashi ka sa masa Muhammadu sai ya canja ce shi sunansa Zigi. An samu matsala ko ba samu matsala ba? Ya ki taimako ka ki taimako boshi. Dan ruwan nan darwai ya kwashi. Dan kudin ta karkashin fulo ya ɗebe. Ya murkushe agogon mutane a ce sai ka biya. Ka shiga bala'i ko baka shiga bala'i ba?
ko kuma ya hada ka da irin mai rayuwar yan boko ba bai rufin duka yan boko ba yan boko wayanda suka sha boko zalla ba addini ko zakarin dan boko ya sha boko zalla ba addini Hausawa suka ce da ka haifi dan boko kare ka haifa masa mata da ka haife shi kare ka haifa masa me saboda shi dan boko uban matarsa yafi uban shi daraja wajen shi kanin matar shi yafi kanin shi daraja yayin matar shi yafi yayin shi daraja wai sai baban sa yaje yana so ya gan shi Abuja wai kwana uku uban bai gan shi ba uban yana gini tare da masu gadi wai ya to I don't know why that come I am too busy always special assignments kaji matsiyaci malaikan mutuwa zai zo special assignment ya tafi da kai lafiya kai look I am too engaged tied up why tied up baka da ruwa ba tukuna ba tied up ba sai ka shi sai ka je lafiya ka ta tafi liki amma ka san tied up amma idan ba ruwa ta shi da zo ba haka za ka gan shi a hudu a je a fada supermarket a debo wannan a debo ruwa ba ba za ba shi sharon bambo ba a debo haka za a riga kwasuwa ana life today very special day my in-law has wai in-law yazo ba ana kaka taimake in-law ba ya halatta ka taimake shi abu ne mai kyau sifa ce ta mutanen kirki amma dole uban ka yafi in-law wannan shine ka'idar number 1 kannan matan shi duk hutu a gidan shi za su shi zai biya kudin makaranta in za su koma makaranta musu shabe amma kanwarsa ba ta isa ta yi hutu a gidan shi ba wani matsayacin ma wai da uwarsa da gwaggwarsa da ya pendo da ya gwargwal duk in sun zo wai ba ta sace za ta sallame su no I don't have time for family affairs all family issues are attached to Hajiya wakaji wadda family issues suna attached to Hajiya wani wasa ba a karkashin ofishin Hajiya take wannan ai ba dan boko bane dan banza ne to idan ka in kai wanda aka yi masa haihuwa idan kai masa irin wannan addu'a to ana sa ran Allah madaukin sarki ya amshe ta shi ya bashi ikon bin Allah akan yaron Allah ya sa wa yaron albarka Allah ya tsawaita rayuwar yaron sannan kuma Allah madaukin sarki ya ba yaron damar yi masa biyayya kai da aka yi maka wannan addu'a to kai ma akwai addu'ar da ake so kai wanda ya maka addu'a me za ka ce masa sai ka ce barakallahu laka wa baraka alayka wa ajzalallahu thawabaka wa razaqakallahu mislahu idan mutun ya taya ka murna saboda ka samu da to kai kuma zikirin da ake so kai kenan addu'ar da ake so kai masa kenan shine Allah ya maka albarka kai da kamun addu'a Allah ya zuba albarka akan ka kai da kamun addu'a Allah ya kaurara ladarka saboda taya ni murna da kai na haifi yaro sannan Allah kai ma ya baka irin wannan yaro wanda zai yi wa Allah biyayya zai ji kanka zai ji tausayin ka idan ka girma zikiri ne ko ba zikiri bane dan biriya ana koya masa wannan zikirin ba koya mashi wannan zikirin sai hada shi da zawaratul kamali kaji mugunta kai idan kaga ango sai kai zikiri idan kaga ba idan kaga ango akwai zikirin da aka ce sai kai wani zikiri zaka idan ka da ango ka ce barakallahu laka wa baraka alayka wa jama'a bainakuma fil khair Allah ya sa maka albarka ya koyara maka albarka ya hada ka tsakanin ka da amaryarka cikin alkhairi shi karan kansa ango idan ya shigo dakin amarya zikiri aka ce sai yayi ya dauki hannunsa ya daura a bisa kanta ya ce allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma jabaltaha alayhi wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabaltaha alayhi haka in ka sai sabon ainihin wato bawa annabi ya ce ko ka sai sabon raƙumi abun hawa kenan idan ka sai sabuwar mota ana bukata ka mata wannan addu'a ka samu sabuwar mota to ka daura hannu akan motar kai addu'a ka ce allahumma inni as'aluka khairaha ya allah ina roƙonka alkhairin wannan mota wa khaira ma jabaltaha alayhi ya allah ina roƙonka alkhairin da ka halicci wannan mota a kansa wa a'udhu bika min sharriha ya allah ina neman ka tsari daga sharrin wannan mota tana da sharri ko ba ta da sharri ana taya ka murna kai sabuwar mota continue discussion ashe za ta yi continue da kai zuwa lahira ne baka sani ba kawai sai ka sha hukura sai ku yi aran gaba da dab
ko kuma fly over wannan majalisa Abuja ya daga glass ya sake AC da hansar yana fira da karuwarsa tana fada masa kalmomin soyayya yana murmushi yana fara ashe yayi so fly over bai sani ba ashe zarce wala gira zai tana I love you ashe ashe malaika mutuwa shi ma yana iso I love say to nemi tsari daga sharrinta ka nemi tsari daga bai daga sharrinta kai ku ce Allahu Akbar Allahu Akbar zikiri har in ka kashe wuta akwai zikiri akwai zikiri ko ba zikiri manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace idan ɗaya daga cikin ku zai kwanta da iyalinsa sai kai zikiri to ba ta kaza ka kwanta ba sai kai me sai kai zikiri wani zikiri manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace kai sai kai zikiri kace bismillah allahumma jannibna shaytan wa jannibi shaytan ma razaqtana ya Allah ka tseratar da mu daga shaytan ka tsare mu daga shaytan ka kubutar da mu daga shaytan sannan jaririn da zamu haifo shi ma ya Allah ka kubutar da shi daga shaytan in ka zo zaka yi jima'i da matarka ka shirya shaytan ma ya shirya idan ka ambace sunan Allah kai wannan addu'a shaytan sai ya san inda dare mashi baka ambace sunan Allah ba baka yi wannan addu'ar ba to zaka sha mamaki da ka sa shaytan sai ya sa sai ya zama da kai da shaytan kuka duka kai jima'i sai a haifo wani yaro rabi mutum rabi shaytan ko ga ni yaron da ya haifo mana nan ba wani yaron da ka ga shi kaga shaytan idan za a yi taro shaytan wakili ya zama able representative kai idan za ka shiga cikin gida ka dawo daga kasuwa ko daga gona za ka shigo cikin gidanka sai ka yi zikiri wani zikiri manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace kai sai ka ce bismillahi walajna wa bismillahi kharajna wa ala rabbina tawakkalna sannan sai ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah amarya daga cikin gida ta ce wa alaikumus salam wa rahmatullah shikenan tafaddal mashkuran majura bismillahi walajna da sunan Allah muka shigo cikin wannan gida wa bismillahi kharajna da sunan Allah muka fita daga wannan gida fitar da muka da sunan Allah shigowar ma da sunan Allah wa ala rabbina tawakkalna sannan ga Allah ubangijinmu muka dogara wannan zikiri ne ko ba zikiri bane zikiri ne sannan sai kai sallama sai ka shiga shedan ya kallabe a kofar gida in ka zo zaka shiga gida shedan ya kallabe a kofar gida da kai wannan sallama sai shedan ya fada wa sauran shedanu da suke rabi a kofar gida yace to bamu da wurin kwana anan kowa sai inda dare mashi daurin kwana a gida amma da ka zo baka yi wannan sallamar ba ba zikiri ba sallama kun san bala'in da zai faru kana shiga shedan sai ya shigo ya fika to in ya shigo sai ya haddasa bala'i a cikin gidan duk inda kuskure yake a gidan sai ya nuna maka da ka shiga sai ce da Allah ga gadankan nan matarkan nan ta gagara gyara kawai sai ka ji ka fara kumbura ka manta kullun tana gyara yau ne kawai bata gyara ba sai rama kawai sauran abinci da aka ci aka rage ce ka ga tsadan masara dai buhu 1800 amma ka gani a dai gaban ka akai ka gani da idan ka gani ba labari aka baka ba sai ka ruɗe sai ka manta cewa yara ne aka sakawa yaro na iya fashewa da kuka a samar abinci kuma ya kici kawai sai ka ji ka ƙara kumbura sai za ka ce ka ga sabon takalmin ka na inda ka jefa da shi hanyar bataki sai ka ji ka ƙara cika sai ka ɗauki buta sai ya zama ba ruwa ya ce lalle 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 matar nan ta da Allah jefe ta da buta in ba sa ba sai ka ji ka fara zaginta to bukatar sa ta biya sai ya zagaye kusa da ita ya ce ke baiwa ce ba da haƙura 32 ya ganki ba dan me yasa ba za ki rama ba tun tana ita ma sai ta fara kumbura can sai ta fara cewa ba dai ni ba to da basira ka ta bada ka ce sai wa sai ta ce sai amma ina asalin bala'i ya fara rashin yin zikirin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace kai kai a yaushe kai idan zaka shiga cikin gida kai ku saurara ku ci hatta wata idan ya tsaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya zikiri wata
wata yana tsayawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai yayi zikiri sai yayi kabbara yace Allahu akbar Allahumma ahillana bihi bil amni wal iman wa bis salamati wal islam ya Allah wannan wata ka kururuta mana shi da kwanciyar hankali da imani ya Allah ka kururuta mana shi da zaman lafiya da musulunci sannan sai yace wa tawfiq lima tuhibbu wa tarda ya Allah ka kururuta mana wannan wata ka sa a cikin kwadakin wannan wata mu yi muwafaqa da abin da kake so kuma kai da shi sannan sai annabi ya kalli wata yace kai wata rabbuna wa rabbuka Allah ubangijinmu kuma ubangijinka kai wata shine Allah madaukakin sarki wata annabi ya gani sai yayi me sai yayi zikiri kaje wani zikiri mai tsada a cikin zikirin annabi ya roki imani a cikin zikirin annabi ya roki kwanciyar hankali a cikin zikirin annabi ya roki musulunci a cikin zikirin annabi ya roki zaman lafiya a cikin zikirin annabi ya roki Allah ya bashi ikon yin aiki da abinda ya dace da abinda Allah yake so kuma ya dade shi sannan a cikin zikirin manzon Allah ya yi wa watan wa'azi ya ƙara jaddada aqida ya ce kai wata da ni da kai duka ubangijinmu shine wa shine Allah madaukakin sarki kenan mu ahlus sunna da muka rike wayannan zikirori manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kullun da maraice akwai zikirin da yake yace a'udhu bi kalimatillahi tammat min sharri ma kala ya kai kai da ka zama jahili wai sai ka je aka ba ka katu wallahi wai maganin barawo wai layar kafa gida kawai sai a samu maka wani kaho sai a tura laya ciki da auduga wai ragon fa an yanka shi an cige nama kahon bai iya kare ragon ba kai dan kare shugaban sakarkaru na kasa wai kahon zai kare ka wai sai a baka laya maganin barawo ga addu'a da annabi ya karanta da kai maganin barawo in ya karanta ta a gidan barawo bai shiga gidan bai shiga ko gobara ba ta kama gidan in ka karanta addu'a ko maciji bai iya cizon ka ko cinnaka bai iya cizon ka ko kunama ba ta iya harbin ganga karanta wannan addu'a kai dai ka saka rai ne ba koya maka ba sai aka hada ka da katu wallahi na taba zuwa wani gari koyo kusara cikin kasar biyu wa'azi sai na samu wata hadisa ta faru wani yazo sai da laye maganin barawo wala ya ce zaka rata yi a gida wai barawo in ya sata ya dauki kaya to ba zai iya gudu ba sai ya tsakkem a wurin hagari ya waye malami yace to amma da safe akwai sharadi in ka karba karka take barawon lakanin zai kare akai ta sai ya dauka malamin Allah ne yace likin layi sosai yace wato sai gama aka kai shi masauki da daddare sai wani barawo ne laba masauki da akwatin layin da dan cirikin da yayi da sauran layin da bai sayar ba duk ya tattara sai gaba da su naje to ya kwashe da safi aka ce bai jira gari ya waye ba zakaran farko da ya tara wal fawru da gaggauta fararun farilla ne sai inda dare mishi wace addu'a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace kai shine ka ce a'udhu bi kalimatillahi tammat min sharri ma kala kamar mai tasa uku wani sahabi ya je karkashin wata bishiya yana zaune da yan karanta karanta sai kunama ta harbe shi annabi yace da ka karanta a'udhu bi kalimatillahi tammat min sharri ma kala yayin da ka zauna karkashin bishiya wallahi kunama bata isa ta cije ka ba ko kunama bata iya cizon ka kenan idan kana neman kariya mai martaba farki security a cikin gida kariya a cikin gida kullun kamin a kwanta a karanta a cikin gida a'udhu bi kalimatillahi tammat min sharri ma kala wallahi da shedanin mutum da shedanin aljanu mai martaba ka bi karfin su babu wanda ya sai shi bayan wannan akwai addu'a da annabi yace ka karanta kace bismillahil ladzi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis sama'i wa huwa as-sami'ul 'alim ana so ka karanta ta sau uku da daddare ana so ka karanta ta sau uku da safe da mutum da aljani kai ba mai iya cutar da kai Allah madaukin sarki zai baka kariya ba wanda ya isa ya taba ka a cikin wannan wuri kenan idan kana neman kariya kana neman security me aka ce ka karanta abinda aka ce ka karanta addu'o'i da zikirori da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar yace a rike su kai saurara ka ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan shiriya kake nema ya karantar da kai zikiri da zaka yi neman shi hirya kace Allahumma ya muqallibal qulub wal absar thabbit qulubana ala ta'atik Allahumma ya muqallibal qulub wal absar thabbit qulubana ala ta'atik ya Allah kai ne mai jujjuya zukata kai ne mai jujjuya gannai ya Allah ka tabbatar da mu akan yi maka da'a ka tabbatar da mu akan yi maka biyayya idan yara suna firgita a cikin gida yara suna razana suna tsorita annabi ya koyar da kai zikirin da zaka yi
ba wani shedanin aljani da zai sake rarraba yaron gidanka. Akwai zikirin da aka ce kai, addu'ar da aka ce ka karanta musu, addu'ar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake tofa wa Al-Hasan da Al-Husayn. Kai sai ka je wai sai aka samu ta katu wallaya da wani katu zo bai azurfa, aka ce rata ya mashi maganin baki. Magana maganin baki, maganin mayu, waye mai inda baka lai shi ne mai. Na taba zuwa wani gari, wagarin mayu ne, na yi wa'azi na ce to yi aka bari na kai safe ma mutu a cikin daren ba, duk malamin da ke duk mayan da ke garin a ce masa ƙarya yake. Ranar na sha mamaki har yin zalahi da suka tsorita bayan an tashi. Na ga shi, na ga duka gaba ɗaya kowa ruɗe, na ce lafiya ana gafarta malam. To yanzu ya za a yi? Na ce ban gane ya za a yi ba. Maganar nan da ka tsokano, na ce wace magana? Ni Allah manta ba. Maganar mayu ɗin nan da ka taɓo a nan babban magana ce, akwai wanda ya ci ɗari ba ɗaya. Na ce ta matsalar mai sauki ne, ga na ɗari ya samu yau. Wallahi na tashi da tsakar dare ne ta doka wa matsiyata kursiyu. Wallahi da gari yawa na tashi hiraji, tunda na zo duniya ban taɓa jin ƙarfi kamar ranar ba. Da za ka taɓa ni one blow. Kare banza kare ro ku tofa wa ƴaƴayenku. Su Sheikh Rabi da sun taɓa zuwa wa'azi wani gari, wai sallah za a kira, mutanen gari suka zo, kar a kira, kar aka ce me? Aka ce duk wanda ya kira sallah anan mutuwa yake. Sheikh Rabi da ya ce ban gane mutuwa ke ba. Suka ce kaga wannan kukar, akwai wata kuka kusa da masallacin, duk matsala anan take, aljanu ne akan kuka ko ba sa son kira sallah. Da an kira sallah, wanda ya kira zai mutu. Shi da Malam Rabi yana kokarin ya musu bayani. Kai ku ce Allahu Akbar, duk da haka ji da yake nan ya daga hannu ya ce Allahu Akbar. Wasu Rabi da rana ne yana yin bayani, ashe shi wannan agaji har ya danna da gudu ya je ya samu tsani. Ba ya ce matsala akan kuka take ba, ya ci kira, ya hausa wa kuka, ya toshe kunne, ya danna kira sallah, kira su dalaba. Ana da ana kar a kira, matsalan akan kuka sai aka ji kira sallah ya tashi akan kuka. Allahu Akbar. To kai baka san Allah ba, baka san zikirorin da Allah ya ce ayi ba, baka san zikirorin da manzo ya karantar ba. Sai za ka kawo wani sakarai ya ce to za ka gani, shikenan sai hannun ka takada, shikenan ka rude. Da an samu matsala ya ce billahi lazi, tunda ya ce mun zan gani, tunda waje masa zai gani, za ka gani. Mu ka ce bana za mu gani mana, wai ba kawo aka ce za ka gani, ya ce da ba ni abinda nake so kenan. Ba kawo ne ba a gari da ba, kowa ya kawo da yake so. Wai sai aka ce masa to shi za ka gari, da sai wa da bari abin da nake da ba kenan. Saboda malamai sun ɓoye duka irin waɗannan zikirorin, sun ƙi su karantar da al'umma, sun ba al'umma cikin ɗimuwa. Kai ku saurara ku ci, ina yan kasuwa, kun san zikirin da ake yan shiga kasuwa? Ko ku san akwai zikirin yan shiga kasuwa ba? Ku saurara ku ci, wallahi zikirin shiga kasuwa na daga zikirin da ya fi kowane zikiri lada. Hadisin ta ce, ku san wa ya rawaito hadisin? Umar ɗan Khattab radiyallahu anhu. Sayyidina Umar da kansa ya rawaito hadisin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man da kala suka fa qala la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير كتب له الف الف حسنات كتب الله له الف الف حسنات ومع عنه الف الف سيئات. Idan mutun ya shiga kasuwa, an kasuwa kana shiga cikin kasuwa, sai kace la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa hayyul la yamut yuhyi wa yumitu wa huwa hayyul la yamutu bi yadihi al-khayr wa huwa ala kulli shay'in qadir.
manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace Allah zai rubuta maka lada dubu sau dubu. Lada nawa kenan? Lada miliyan daya. Miliyan daya saboda kai wannan zikiri. Ku san daga abin da yake damun yan dari ku shine idan mun ce salatul fati falalata ta yi yawa sai ya ce kun ji matsalar yan izala. Su ba su san falala ba. Ba wai falala ne, wai ba wai girman falalan ne matsalar mu ba. Rashin aya ko hadisi akan falala shine matsalar mu. Da akwai aya ko hadisi muna da matsala. Da Allah ne yace tafi Qur'ani sau 6000 mun damu. Da manzon Allah ne da Allah ya aiko farin jakada bakin da baya ƙarya yace tafi Qur'ani sau 6000 muna da damuwa. To amma da wani dan ciwa-ciwa, wani dan huru-huru, wani dan za mu yadda? Wa ya faɗi wannan annabi a hadisi ingantacce za a baka lada miliyan ɗaya saboda ka karanta wannan addu'a ta shiga kasuwa. Sannan za a share maka zunubi miliyan ɗaya, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Addu'a shiga ina? Addu'a shiga kasuwa. Kenan a ina ne ya ba a yin zikiri a musulunci? Idan kai hamba akwai zikiri, idan kai atishara akwai zikiri ko babu? Wai ina ne zikiri bai shiga ba cikin addinin musulunci? Idan zaka kulle kofar ɗaki akwai zikiri, zaka bude akwai me? Akwai zikiri. Ya ku zakirai, me yasa duk wa'annan zikirori da annabi ya karantar ba ku yi, ba ku rike su ba, ba ku san su ba, ba ku bincika akan su ba? Amma kuma wai sai ahlus sunna da suka rike wa'annan zikirorin wai su ne wa'anda kuke zarga akan masu gaba da zikiri, ai ba su son zikiri, ai munkirai ne, ai makiya zikiri ne, wai yanzu saboda tsabar shigantaka wai shikenan sai a samu group wai na matasa, wai ana tafiya, wai ana yin zikiri ne, da aka ji yayin zala sai a ce to a harraka, a harraka, a harraka, a harraka, wai yayin zala ne a harraka. Malakai na ga mana wa wata yarinya miƙewa tai tai haka da hannu mai kaunar manzo ya runguma dan izala maki manzo ba zai runguma ba. Ku ce Allahu akbar. Wato mu aqidar mu a rike alqur'ani mai girma da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da karantar wadda malaman musulunci suka karantar, duk abin da yazo cikin wannan mun yarda da shi. Wannan shine bambancin mu da yan kalakato su kuma. Yan qur'aniyun su ba kai su je mage na biyu. E kun sa amani mun ce jemagu guda biyu, to ɗaya jemagen? Jemagen shiga. To wai to wai tambaya da nake, kai dan ba hadisi, kai kace kai Qur'ani, kai amma wannan akwai maƙi manzo. Wai shi ya yadda kowa ya sa baki a musulunci amma banda annabi? Wai shi ya yadda malaminsa na da hurumi da zai fassara aya? Malaminsa na da hurumin da zai fassara masa aya, sai dai annabi ne bai da hurumin da zai fassara aya. Kowa yana da ta baki zai iya faɗa, amma annabi shi da manzo kawai yake gaba, shi annabi ne bai yadda ba. To amma da tafiya dai tafiya mun fara gane ƙarya suke. Dan kala ka ce suna kira sallah ko ba sa kira? Ina suka samu ayar kira sallah Qur'ani? Ba su yi. To Qur'ani ya ce sai an kira sallah. Ya ce wa idza nadaytum ila salati, wa idza nadaytum ila salati ittakhadhuha huzwan wa la'iba. Ya ladzi da amanu idza nudiya lis salati ayyuhal ladzina amanu للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ماذا؟ إلى ذكر الله وذروا البيع. القرآن يا شيخ أنا كذا سأل الله كذا سأل إبا كذا أم بيك لا بيا يا كذا القرآن يا كذا القرآن توين يا كذا كذا هنا يا سامو لفظا كذا
Qur'ani yace a kira. Ko Qur'ani bai ce a kira ba? In yake kira, yace Qur'ani ko ba haka ba? Idan ya kira ba, kalmomin da ya amfani da su ya kira din, su kuma ya gaya mana inda ya samu su a Qur'ani. Cikin biyu sai ya zaɓi ɗaya, ko ya zama ɗan jahannama ko ɗan huddama. Sai ya zaɓi inda zai ce. Kai da kake cewa za ka bauta wa Allah, amma ba za ka yi aiki da hadisi ba. Wai tambayar da muke musu, idan sun zo sallah, sallah asuba da suke raka'a biyu ina suka samu ta? Magariba da suke raka'a uku ina suka samu? La'asar da suke raka'a hudu ina suka samu? Ina suka samu ɓoye karatu da bayyana karatu? Ina suka samu zaman tahiya a cikin sallah? Ina suka samu sallamewa daga sallah? Kai, ɗan kalaka ta kuna ruku ko bakwai ruku? Qur'ani ya ce waqimu salata wa atu zakata. Waqimu salata wa atu zakata warka'u ma'a rakiyin. To dan talaka ta in kai ruku kana da aya, Allah ya ce a ruku. To amma da ka dago daga ruku sai ka faɗa mana ayar da aka ce a dago daga ruku. Allah na ba jawa ayar da aka ce warka'u ma'a rakiyin. Dan talaka ta yi ruku yana dago ko ba dago? Makiyin manzo to hadisi ne kai yake da shi. Hadisi ne yace a dago ba Qur'ani bane. Daga yau da dan kalaka to sai dai ka zabi daya. Ko dai in ka duka kar ka dago. Ko kuma ka musulunta ka dago. Tarai ba sa wannan kalaka to yace to daga yau na daina dagowa. In na ruku daga nan ta zarce, sujada zan wuce. To na ji ka wuce daga sujada. A Qur'ani ya ambaci sujada. Aka ce ya Maryam qunuti li rabbiki wa Maryam qunuti li rabbiki wasjudi warka'i ma'ar raki'in. A ƙarshen ikra yace wasjudi la tuti'hu wasjud waqtari. Can kuma ƙarshen suratul Najm nan ma sake cewa fa abudu fasjudu lillahi wa'budu. Mun samu sujada ko ba mu samu sujada ba? Akwai sujada a Qur'ani ko ba sujada? To dagowa daga sujadan ita kuma yana so a faɗin da aka samu ta a Qur'ani. Dan kalakatu da kai sujada ko? To dagowa rabu min sujudi, dagowa daga sujada ka kawo mana ayat da aka ce kuma a dago. Dan kalakatu ba. To daga yau idan ka sa goshinka a ƙasa kai sujada matsiyaci, kar mu sake maƙin manzo, kar ka sake dagowa. Da ka daura bakkan a ƙasa, shiru kamar mushriki ya ci shiru a sharuwa. Da ka dago fa ina ka musulunta ne. Da ka dago ka koma hadisi. Shiru a sharuwa. Da ka dago da mai aiki. Maƙin manzo da mai aiki. Da hadisi aiki. Da labarin tambayi dan kalaka to yana taimawa. Dan kalaka to suna taimawa. Ba su yi. To in ba su yi Qur'ani ya ce sai ya ce wa in kuntum junuba. Wa in kuntum junuban fattahharu. Ehe. Wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-ghaa'it aw lamastum nisaa'a falam tajidu maa'an fatayammamu sa'idan tayyiban famsahu biwujuhikum wa aydikum min pustum ala rabb pustum. Allah ya ce wa in kuntum marda, in ba ku da lafiya, auja aw ala safarin, ko kuna cikin tafiya, auja ahadun minkum min al-ghaidi, ko ɗaya daga cikin ku ya zo daga bayi, aulat masumun nisa, ko kuka yi jima'i da matan ku, falam tajidu ma'an, ba ku samu ruwa ba, fatayammamu sayyidan tayyiba, sai ku yi taimama da saman kasa mai tsarki, ku nufi saman kasa mai tsarki, ku yi taimama da shi. In za ku yi taimama mai, Qur'ani ya ce ku yi famsahu biwujuhikum wa aydikum minhu, ku shafi fuska da hannayenku. Ina da hannaye? Me ake cewa hannu? Ba ku an samu ba. Me hannu? Daga nan ko zuwa nan? Kire dan kalaka ta yanzu ya taimama, Qur'ani ya ce famsahu biwujuhikum wa aydikum, matsiyaci ina zai shafa?
in ya shaho da garin sa ya kawo ina kai dan kala ka to idan ka samu wannan fasara To dan kala kato dan me da baban kai mutu baka jira Allah ya zo ya binne ba. Qur'ani kuma yace Allah da yake binnewa. Dan kala kato yaga kuskura ka binne tsoho ba kai musulunta ne ka dawo hadisi. In Qur'ani zaka yi kida shi dole ka zauna ka jira Allah ya zo ya binne. Summa sabila yassara summa amatahu summa idza sha'a. Shi yasa a jihar Katsina wani kauye wani dan kala kato shi kare dan kala kato a garin sai baban sa ya mutu sai zo samai ya zala ya ce ku zo mu ji abin ne ai wanda tijo da nayi zabin ne suka ce ba matsala a baka wani ayar qur'ani da ta fadi ya ce da yadda ake in babu ba za mu yi ba tunda ka ce qur'ani kawai dan kala kato ya jira ya jira sai ya gura sai ta biyo jayen dari ku ya ce kun ga yayi zala da ba makiyaman zo ne ko ina tare da ku ku zo abin ne dan dari ku suka ce ai ba matsala ba ma fi mishkila amma kawo mana aya ko hadisi da aka aya qur'ani inda aka fada yadda ake binne mamaci dan mu na hadisin kai muka karanta kuma ka ce ba aiki da hadisin kawo mana aya qur'ani da fada yadda ake sai ayi da mu in babu kuma ya rige naka kai dan kala kato ya koma ya ga tsoho ya fara kumbura ya fara bankarewa ya fara sankarewa kai sai ga ya zo ya samu yayin zala yana kuka na tuba na bar kala kato kaji matsi ya ce wani tuba ya bar kala kato daga nan ku sai inda abin da yake da bahaushe wannan wai yake cewa suna jawo ko ba sallahu guraba kenan idan baban ka ya mutu sai ka jira hanka ka yazo binne shi ba shi da kai aiki da ba ko cewa kai ba sallahu dan shi kai dala dan kala kato bari tambaye ka ana ran ma ko na bude faru a wajen yake kai bara qur'ani ya ba mu labari yake cewa ba ka datin millilati ma qata'tum millilatin aw taraktumuha qa'imatan ala usuliha fa bi idhnillah na'am fa bi idhnillahi wa liyuhziyal fasiqin Allah yace ma qata'tum millilati lokacin da aka je za aka yaki abun nan yahudawa akai bara annabi yace wa sahabbai ku sassare bishoyin da binansu a sassare ya nuna wasu a sassare wasu a bari sahabbai suka biyayya ga umarnin manzo suka sassare wasu bishoyin suka baro su sai aka samu wasu suna surutu suna cewa ya ce shi annabin rahama ne to bishiyar da bino lafin mai tare sai aka sare ta ita ma kafara ce sai Allah ya saukar da ya ce ma kadatun millinatin ba wata bishiyar dibino da kuka sare aw taraktumuha ko kuka barta qa'imatan a tsaye ala usuliha akan tushen ta ba ku sare ta ba fa bi iznillahi da iznin Allah ku kai da iznin wa kai to Allah ma jawo mana ayar qur'ani inda Allah ya ce ku sare wani dabinon ku bar wani na ba ku izini ya rafa
wadatu Allah ya ce annabi da ya bada umurni aka sare wasu bishoyin da bino aka baro su da izinin shi akai sai ya kawo mana aya a Qur'ani wacce Allah ya bada izinin baka da aya wane ne yace a sare annabi sai Allah ya ce da izinin wa akai kenan duk abin da annabi ya ce ayi da izinin wane ne kai dan kala gato in zaka zama arne original ka zama arne original wala ramma yan kala gato suna cewa su basu gani da aka ce abi hadisi ba wato ayin da suka ce abi annabi nan ko dai basu karanta ba kai dan kala gato to qur'ani ma baka san shi ba in ka san shi akwai ayoyi da yawa Allah madaukakin sarki ya ce wa ma atakum rasul wa ma atakum rasul fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu musa ba ya nawa to Allah ramma karo musu manyu din rasula mai الرسول فقد أطاع الله قالوا موسي يعني زنا ونعدي الله ورسوله يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم وزبا هنا قالوا تيا لزنا ونعدي الله ورسوله يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله ورسوله ولا تولوا عنه وأنتم تسمعون هذا بايرا كاروتة يا الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم هذا بايرا يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله ولرسوله إذا دعاكم لما يحييكم ماذا بعيدا وليحذر الذين يكلفون عن أمره فليحذر الذين يخالفون عن أمره تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم متبعنا ومن يطع الله ورسوله ويخشى الله ويتقي ويخشى الله ويتقيه فأولئك هم الفائزون متبعنا وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم كي ألا مدوك كي سركي يأتي إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا إذا قال لك كم مسلم تقول أقول صلى الله عليه وسلم أقول متى وإن تطيعوا قل أطيعوا الله وأطيعوا الرسول تولوا فإنما عليه ما حمل وعليكم ما حملتم وإن تطيعوه تهتدوا وما على الرسول إلا البلاغ المبين جد تثبيتا وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما يلا ذي كارا متانا شكرا سياكي دوازي ولهديناهم صراطا مستقيما ختامه مسك وفي ذلك فليتنافس المتنافسون سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك السلام عليكم ورحمة الله